Shiwa. Shi wannan mutum mai wani baki haka mai jiki. Balarabe ne ko ɗan Najeriya? A ɗan Najeriya tunda yana jin Hausa. Sai ce mani ya zo mu je ya kai mu inda za mu ci abinci. Da muka je sai ya tsaya ya ce mu ba da fasfo. Mun ba da fasfo ya neman mana abinci. To akwai tikin na a cikin kuɗin. To na shiro har na haɗo har da kuɗin na fito da su. Sai ya sa hannu ya fisge kuɗin. Ni ma na sa hannu na fisgo kuɗi na ashe ya riga ya ƙware ni. Ya cuce ni. Shi ne ya canza maki kuɗin ya baki wannan dala. Akwai wayanda suke zuwa Makka, suke zuwa Madina, Allah na tsine musu albarka, mala'iku na tsine musu albarka, mutane ma na tsine musu albarka. Wannan sakon annabi ne fa. Idan muka duba cikin sahih Buhari, hadisi mai namba 1867, a babu da yake bayani akan falalar Madina, annabi yana cewa man ahadatha hadathan fa alaihi la'anatullahi wal mala'ika wan nas ajma'in. Duk wanda suka kirkiro wani abu na cuta ko na zalunci ko na yaudara a cikin garin Madina, to Allah ya la'ance su, mala'iku sun la'ance su, duk wani mutumin kirki ma ya la'ance su. In ji annabi Muhammadu, balle garin annabi. Ya zo mana cewa ba ma 'yan Najeriya kaɗai ba, kusan dukkan garuruwan nan akwai waɗanda sukan biya kuɗi ma na musamman don su je. Musamman aka zo hajji ko aka zo umra su cuci mutane, su yaudari mutane. To mutum ya sani wallahi bai yi a banza ba. Allah ya tsine masa, mala'iku sun tsine masa, da na duk wani mutumin kirki da ya sani ya tsine masa albarka. Yaudara a birnin annabi wannan mugun abu ne. Annabi fa yana kwance, annabi fa yana kwance a gun. Ba za mu ji kunyan annabi Muhammadu ba sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Gobe kiyama aka tsaye da kai a taron alkiyama a gaban annabi, aya tambayanka da wani ido zaka kalli manzon Allah. Wallahi mu gyara, mu gyara, mu gyara. Allah ya mana dacewa.